A rayuwa dole ne ka fahimci abu guda, ba kowa bane zai iya yarda da kai. Wasu za su kalle ka su ce wannan ba zai iya komai ba, wasu kuma za su yi maka dariya, wasu ma za su ce baka da ƙoƙari. Amma gaskiya ita ce mutane ba sa ganin abin da kake gani a zuciyarka. Kai ne ka san burinka, kai ne ka san inda kake son zuwa. Idan ka saurare su za ka tsaya, idan ka bi maganarsu za ka kasa. Amma idan ka yi shiru ka ci gaba da aiki, rana ɗaya za ka ba su mamaki. Ka tuna waɗanda suke raina ka yau su ne za su fara yabonka gobe.